Mudarana. Kankanana. Goriba na. Awaluma na. Wake da buredi na. Mai boda na. Doya na. Doya kuma. Kai baby sikin kauna ne da Allah. Kai ba ka san soyayya ba ne. Kai baby. Ka san me yasa yana kaunanka? Idan ka misi wani murmushi. Wallahi kamar irin lokacin kai sallah asuba dina. Ka san zaka dinga jin wani sonyi kai sallah asuba. Wallahi haka muna ji a ranmu. To baby in ban maka ba kana son janyo wani kato? Kai ma wani kato a sai ya siyu banka. Kai kadai mangoroci na. I love you. Love you too. Baby, menene yasa ka kawo shi wuri mai shiru haka? Wuri ba mutane, wuri mai sirri. Baby, wata magana ce nake so mu yi shi yasa nace to bari in kira ka nan inda ba kowa amma. Kai baby, kai me yasa kana? Kai magana. Ka daina jin kunya shi. Soyayya ne fa ya hada ni da ka. To dama ba komai bane baby, na dan hada lissafi ne wanda zan yi na dan kayan sallah haka a tamfa jaka irin takalmi haka. So har da kudin makeup an yi lissafi ne. Gaba ɗaya lissafin 150k ne. Naira 150 ko 150? Baby 150 matsalata da kai baka jin Hausa. Me baby? Baby me haka? Zufa na. Hawan jini na. Ni ce hawan jinin taka? Hawan ruwa na. Bala'i na. Duka ni? Ka gane baby. Wallahi dama yana da ciwon zuciya ne. Ciwon ya tashi yanzu. Yaushe ka samu ciwon zuciya ban sani ba. Haka yi kashin mu da shi ba. Wulatin yana dan jaririya. Kuma maman yabo yana jira mu za mu tafi Nijar. A nan ne za a nemo magani. Zai dawo. Kuma yana jin kasi. Ka jira shi. Ka jira mu muna zuwa. Jibi fa sallah baby, me yasa kake mun haka ne baby? Za mu yi waya, za mu yi jawala. Assalamu alaikum. Baby ka dawo? Ba baby bane, wani sabo dai zaki yanzu. ‘Yan mata lafiya tun daga can na taho na ga sai rintuma uban kuka kike, kyakkyawan mace kamar ke, wadda ko gwamna in ya aura ba inda ba zai rike hannunki ku je tare ba, kin tsaya sai zubar da hawayenki kike baiwar Allah ga yamin menene ya faru? Saurayina ne muka zo nan muka yi hira kuma da ƙarshe kuma ya ware ya banni. Ke rabu da shi, dama ba alkhairi bane shi a gare ki, ni din nan ni ne alkhairi a gare ki. Ga yamin me ya faru? Dama ba komai bane. Na kira shi mun zo muna fira in gaya masa sallah saura kwana 3. To sai na je shago aka harhaɗa abubuwa dai wanda zan ɗan yi amfani da su da sallah. Irin atamfa, takalmi, jaka, sigili, kuɗin makeup haka. To sai na zo ina gaya mai list ɗin. An ce min 150k. Ban gane ba, naira 150 ko kuma 150? 150, to shine da na gaya mai kawai sai ya tafiya sai banni. 150. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam me ya faru kake salati? Baiwar Allah, tunawa ne ashe bana jin Hausa. Baka jin Hausa? Kin san wannan kasar wata kasa Kenya, wata kasar bakaken mutane? To ni dan asalin kasar ne, sai mun yi shekara 100 kan muke iya jin Hausa. Yanzu haka da aka zo wani dauki ba daɗi ne ya faru a kasar mu. Aka zo aka yayime na shiga cikin su ne aka dauke ni ba ajiye ni a ko ina ba sai a wani filin saukar jirgi. Wai Aminu Kano na ji ana ce mai komi. To yanzu haka ma jakar bakko na tana can na manta. Ki jira ni bari in je in dawo.